Fadima ne ko autan Fadima. Fadima ya yar manzon Allah Fadima. To bismillah Allah Fadima sarki azza wa jalla Fadima karan yimma Allah zan yi yawan yar manzon Allah Fadima salati Allah Fadima Ahmad kanzilla Fadima du'a salatin Allah sada sahabban manzon Allah Fadima sada waliyai suma Fadima al'amarin ya girma Fadima ni hanyar ku na kama Ahmadu masu idanun girma Fadima barhama in yasina Fadima shehu kana kallona yau a gidanka na zauna barhama kara rike hannuna Fadima ya ki guri masa dauki Fadima zama babban sarki Fadima Sharif Ahmad ba sarki ko an ce na bari sai na ki Fadima tafiyar ta taso Fadima hadirin ya taso Fadima ya yi sa'id sirrin so kai ka zuban fagiyar na laso Fadima karshen girma Fadima aniya ta nima Fadima zo ka ji zance kurma Fadima za ta tsaya ma kai ma Fadima ga darajar darajoji Fadima hujjar hujjoji Fadima in na faɗi sai an ji timbi ne a ciki ko hanji Fadima rumfar bayi Fadima ya ayar ayoyi Fadima tana yin sanyi in ta ga Fadima karshen nauyi Fadima maganar girma ba Fadima mulkin sarki ba Fadima tun da ba ta farko ba ai ba za ta tsaya dan ku ba Fadima ba suna ba Fadima siffar komai ba Fadima ko zatin da na duba ai ban buɗe ido na duba Fadima ciwon yayi zafi Fadima da maganar ta yi karfi Fadima za ka kasance sufi in ka rike kofar kofofi Fadima Allah na kallo na Fadima annabi na kallo na Fadima na kallo na to za ya rage karfi na Fadima al'amarin yayi daidai Fadima ringa kulawa ku dai Fadima zan faɗi zance sai dai Fadima ce sitira ta ni dai Fadima biya allo na ba haka ba zan wanke komai ba Fadima hubbu kawai mun tuba ko ba za mu kasance ku ba Fadima tafiyar ta dawo Fadima ka zaraba na kawo Fadima ce ke yawo kan komai ya kasance awo Fadima kiɗa mai taushi duk da ina jin haushi ya hasken al'arshi dan Allah ki mun rarrashi sanki nake yar gata tawagar yan mata kin ji kalar kara ta ki mun sharhu ta karshen gata ke ce alfarmata ta saka ni fa in yorata dan Allah fata na Fadima ki min dashin gata auta ne fa ya girma tawaga ta nima Mustapha ne dan Fadima ummi ki min kyautar girma tafiyar ta yi daidai Hawwa'u tana nan sai dai ya aji ya iya titi tasirin magana ta ni dai dan baiwa ina magaji mutanen kowa daga Sharif Tijjani Ahmadu masu idanun baiwa yana magana kallo na na faɗi babban suna sabon da kaban ne na kai gun babbar fitila haske na zan tafi in dawo ba aikin da fa ban manto ba na gaishe ki gwana ka rahama yar uwa ba duk da ba umma na tana kaunata abba na yana kaunata yan uwa na ina kaunar ku sabida a yanzu ku ne mun gata dan Fadima ne sunana Mustapha babban suna wasu su ce mun auta a wani gunda hakan nayi suna yar manzon Allah Fadima kyautar girma yar manzon Allah ya yar manzon Allah Fadima ya yar manzon Allah hasbil muhaiminu wa hasbil waqi hasbil qadim wa hasbil waqi subhanahu ya fazu ma yuwaddu wa laysa lil abdi suwa'u bin tasarti innani maghlubu waladafu al kafili masruf nasiri ya nasiru faqaladu innaka al qadir ariyana innaka al muridu wala yakunu ghayru ma turidu arilu bayta tabla alim